Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Jafar, kai ne? A cikin abubuwan da suke sa ta farin ciki akwai abin da ba zai samu ba. Ya sa ai da shi kenan. Ban gane ba, kamar me kenan? Da jininki nake yin rayuwa, Jininka nake yin rayuwa. sai ku taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa. Ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa. Daga ke ba kare, ki riga da kin da komai na sani. Dukkanin yan wata kin daga sai kin zama mini garba. Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa. Na dace ba ni da damuwa. Nisa ana gama karbuwa. Daga ke ba kare, Daga kai ba sauyi, daga ke ba kare. daga kai ba sauyi. Sai ku taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa. Ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa. Da jininki nake yin rayuwa, Jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa. Ba matsala. Amma duk yadda za a yi, ya kamata ta rage tunani. Amma Hajiya, me kike tunanin ya jefa ta cikin wannan yanayi haka? Ba zai wuce tunanin iyayenta da suka yi hatsari ba, ta rasa mamanta, ta rasa babanta, sannan ta rasa kanwarta, sai kuma wanta yau shekara 18 an neme shi a rasa. Gaskiya ne, wannan kaɗai ya isa ya jefa ta cikin wannan matsala. Likita, matsalar me kuma? Amma abin da nake bada shawara, sai kun yi aiki sosai wajen ceto wannan yanayin da take ciki. Likita, baccin da take ai ya nuna hankalinta a kwance yake. Kuma ina ganin likita ai ba babban matsala ba ce ko? Gaskiya ne, ba babba ba ce, amma idan aka yi sakaci ba za ta iya zama babba. Idan kika duba, bugun zuciyarta ya ƙaru fiye da kima. To, Ya kamata ta dinga samun hutu, ta rage kuma tunani. Musamman hutun da ya kamata ta samu a waje mara hayaniya. Hajiya, yarinyar nan duk wani abu da yake ɓata mata rai, ya kamata a nisa da shi. Hello Jidda. Me kuma za ka ce macuci kawai? Ya Zara take? Tana nan har yanzu a cikin halin da ka jefa ta. Ina so in ji muryarta don Allah. Me yasa kake son jin muryarta? Mayaudari, maha'inci kawai. Saboda na damu da in san halin da take ciki. Da ka damu ba za ka bari ta shiga wannan halin da ta shiga ba. Ko baka san kai ne ka jefa ta a cikin wannan halin ba. Yaya take? Ni ma ban sani ba. Kaga, ni ma ina kan hanya ta bar garin kwata-kwata. Kar ka sake kira na. Don Allah ki jira in zo mu yi magana. Don Allah Jidda. Ba ni da wannan lokacin. Kar ka sake kira na, ka ji abin da na faɗa ma.
duk wani abu mai sinadarin sodium kar ta ci, sannan ta dinga samun bacci isasshe, guje-guje kullum sau 2 safe da yamma zai mata amfani sosai. Duk abubuwan da suke saka ta farin ciki da walwala ya kamata a sama mata su. Jan aiki, ban san dai da za a yi wa'annan abubuwan su samu ba. Me yasa ba za su samu ba Hajiya? A cikin abubuwan da suke sa ta farin ciki akwai abin da ba zai samu ba. Ya za a yi da shi kenan? Ban gane ba, kamar me kenan? A cikin abubuwan da suke sa ta farin ciki akwai abin da ta rasa shi har abada. Ba komai, sai a nusantar da ita a hankali, a canja mata da wasu abubuwa wanda za su sa ta walwalar. To na gode likita, amma nawa ne kuɗin? Ai ba yawa Hajiya, 6,500 ne, amma ki ba da 5,000. Dan Allah ki tsaya, magana nake so mi da ke, ina ofar gidanku yanzu haka. Kai, wani kofar gidan kake magana? Kofar gidanku mana. Kaga, wannan gida na yi tafiya. Ko bana shi nan da wata ɗaya ma za ka ƙara gani na. Yo transfer ba komai. Waya na tun wancan satin transfer na ya lalace, amma bari in kawo maka ko za ka iya gyara mini? To shikenan. Ba komai. In ta san wata bata san wata, bari in je kofar gida. Ya transfer nan ta lalace, ba za ta yi ba. Ina zaton dai gaskiya sai an gyara. To gyara mun mana likita. Ai settings din ne na transfer ya lalace. Sai an kai ta wajen manyan abin nan ko kuma an je banki ma gaba daya. To. Okay, in na tura ATM aka ciro zan aiko maka da shi. Ba komai. Wannan a kiyaye wannan dokokin. Insha Allah. Sannan za ta ci gaba da yin bacci ne saboda na mata wata allura. Bayan za ta tashi ba sai dan anjima. Allah ya ba ta lafiya. Amin. Bari mu ci sai na ji sako. Ya me jiki da sauki sai Allah ya Halo, yawwa. Na zo ina ofar gida. Ke gaba. Barka da fitowar jinin jikina. Abokin rayuwata, bugun numfashina, zuwa babu sallama? Zuciyata ta matsu da ta ga abokin rayuwata. Shi sa na zo ba tare da na sanar da ke ba. To shikenan, mu shiga daga ciki. Wai me ma ya kaka ba tare da mun yi waya da kai ba? Na zo ne in duba Zara. Me haɗinka da Zara da kake so ka duba ta? Gani na zai iya ta'azzara ciwonta. Wataƙila ma ya salar cikawarta. Na san kuma zaki farin ciki da haka. Haka ne. Saboda haka ina neman iso daga gare ki da mu shiga ciki. Shikenan. Ka ganta ma bacci take yi. Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Amin.
Allah ya ba ta lafiya. Amin amin. Tabbas duk wani abu da ya samu Zara ina da haƙƙi a ciki. Matuƙar ban raba ta da soyayya ta balami lafiya kamar na aure antanta. Amma ta yaya ni kuma zan raba ta da sona ba tare da ta cutu ba? Kai, tun lokacin da na haɗu da Zara fa gaba na faɗuwa yake. To me hakan yake nufi ne? Yaya dai me kake tunani? Ba komai, ni zan wuce sai wani lokaci. Allah ya ba ta lafiya. Amin amin. Bari in taka maka. Daga ke ba ƙari, ki riga da kin da komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin gyara sai kin zama to mini 'yar uwa. Daga ke ba ƙari, daga ke ba ƙari. Jafar, kai ne? Jafar, Na'am Zara. me yasa ka guje ni? Na yi kuskure, amma yanzu na fahimci ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Na dawo gare ki. Sai kun taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa. Gaskiya nake gani ko gizo ne. Ni kike gani a tsugunna a gabanki ina neman yafiyarki. Da jininki nake yin rayuwa. Ki da ke ni yadda kike so. Amma dan Allah karki ce mun kin fasa. Kai ma ka san ni taka ce Jafar. Babu wani dalili da zai sa na canza maka. Duk da ka guje min, na san ba zan samu madadinka ba. Na dawo gare ki. Kuma har abada ba zan sake guje miki. Da jininki nake yin rayuwa. Jininka nake yin rayuwa. Da jininki nake yin rayuwa. Jininka nake yin rayuwa. Sai ku taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa.